Bai dalla. Yau ma kin shigo? Saboda in taimaka maka ne. To shikenan, mu je. Bai da za a ki zo ba wani dalili. Mazabar babanki ba? Haka ne? Wannan shine dalili. Da wannan ma. A yanzu haka sun fara kirga ƙuri'u a can wajen. Babana yana da rinjaye da ƙuri'u wajen 30,000. Da gaske? Mun samu labarin ajiya. Amma ba mu yi tsammanin za ka zo kotu ba. Ka buƙaci da a dakatar da kirga ƙuri'u. To amma a halin yanzu an riga da an soma. Malam Vegetation yana da rinjayen ƙuri'u 30,000. To wannan yanki shi kaɗai kada a sanar da sakamakon zabensa. Har sai ƙuri'a ta shiga cikin lissafi. Shine za ku sanar a hukumance. Hakan zai yi kuwa? Doka ta shaida cewa kowane ɗan ƙasa sai ya gabatar da katinsa na zaɓe. Shi ba indiya ne da baya ƙasa. A bisa doka ɗan indiya da baya zama a indiya bayan katin zaɓe sai ya nuna fasfo ɗinsa. Idan babu waɗannan biyu bari a kada haramtacciyar ƙuri'a babban laifi ne. A dalilin haka hukumar zaɓe ta dakatar da ma'aikatanta 12. Ai doka ba iya hukunta barayi ne aikinta ba. Har da mai shaida abin da aka sata. Idan yancin zaɓe ya kasance kadarar demokradiyya mafi daraja, idan har aka sace wa mutum wannan yancin, shin ba adalci bane a dawo masa da shi? To amma ita wannan ƙuri'a ɗayar wani tasiri ko sauyi za ta iya kawowa? Yalla bai. Kowace ƙuri'a fa tana da muhimmanci. A lokacin da ake so a tsere yaren da zai zama yaren Amerika tsakanin Jamusanci da Turanci da ƙuri'a ɗaya tak ya samu rinjaye. A ƙasar Faransa mulkin demokradiyya ya samu rinjaye akan mulkin soja ne da ƙuri'a ɗaya tak. Hitler ya zama shugaban jam'iyyar Nazi ne da rinjayen ƙuri'a ɗaya tak. Washington ta zama sashen Amerika ne da rinjayen ƙuri'a ɗaya tak. Gwamnatin Vashfayi bisa rinjaye na ƙuri'a ɗaya tak aka kifar da ita. Abin da ka faɗa haka ne. Shi yasa tun watanni shida kafin zaɓe muke wayarwa mutane da kai akan yadda abubuwa suke. Doka ta ɗaya, katin zaɓe na ba a duba shi ba. Doka ta biyu, ni dan indiya ne da ke wajen ƙasa. Fasfo ɗina na asali dole a duba shi. Doka ta uku, sashe na 49 fa. Kowa ya sa 49 o, ni ina magana ne akan fa. A bisa sashe na 49 fa na dokar zaɓe na ƙasar Indiya, idan wani ya karya doka ta hanyar kaɗawa wani ƙuri'arsa, za a ba mutum abin da ake kira keɓantacciyar ƙuri'a, sannan a ba shi dama ya kaɗa ƙuri'arsa. Akwai wannan dokar? Akwai. Yana da gaskiya. Akwai wannan dokar. Za ku iya duba sashe na 49 fa ai, ko ku binciki Google a wayoyinku. To ai wannan sashe na 49 fa ba wanda ya san ma akwai shi. Ni ma sai jiya da daddaren sani mai girma mai shari'a. Shekaru 10 da suka wuce mutane ba san 49 o ba, amma yanzu ba kowa ya sani ba. Nota. To kamar hakan ma kowa ya kamata ya sa 49 fa. Madadin kawai a gaya musu cewar wannan doka akwai ta. Idan har ka yanke hukunci mai karfin tasiri, a kwana duka Indiya za ta sani. To amma ai ya riga da ya samu rinjaye fa da ƙuri'u 30,000. Yalla bai, ƙuri'a ɗaya tabba za ta kawo sauyi a wannan mazaɓa ba. Amma hukuncin da zai yanke zai jaddada muhimmancin kowace ƙuri'a ɗaya. Ba a iya littattafan dokoki na gobe ba, amma zai kasance a cikin zubin karatu na ɗaliban shari'a da doka. Wannan faruwa zai fito a jarabawa, sannan sunanka zai zama amsa. Haƙƙi ne a wuyan wannan kotu tabbatar da cewa duka 'yan ƙasa an wayar da kawunansu dangane da haƙoƙinsu a matsayinsa na 'yan ƙasa. Ta hanyar yanke wannan hukunci za a samu nasarar cimma wannan wayar da kai. Duk da ana cikin tittikar kirga ƙuri'un wannan kamalallen zaɓe, kafofin yada labarai suna ta magana akan lamarin Malam Sudan. Sanadiyar wannan lamari za a wayar da kan al'umma akan sashe na 49 fa. Duk da cewar wani ya je ya kada masa ƙuri'arsa, a ƙarƙashin wannan sashe na 49 fa za a ba shi keɓaɓɓiyar ƙuri'a. Rashin samar masa da wannan dama kuskure ne, saboda haka domin gyara wannan kuskure a wannan ɗakin zaben a wannan makarantar na yanke hukuncin lalle a baka damar kada ƙuri'arka har sai ya tabbata ka kada ƙuri'arka tukuna za a sanar da sakamakon zaɓe na wannan yanki gaba ɗaya. Kasancewar daga gobe har na tsawon kwana 5 makaranta tana buɗe, wannan ƙuri'a za a kada ta ranar Asabar a wannan mazaɓa. Saboda haka kowace da hukumar zaɓe ta zartar da cewa a wannan rana za a barka ka kada ƙuri'arka. Abun burgewa, ban gode Allah da kai ba lauya ba ne. ‘Ya'yan jam'iyyar ANNK sun ci gaba da murna da shagali saboda rinjayen da suke da shi a halin yanzu. Amma dan uwan Sudan na Amerika. Mun yi nasara ba? Jiya kwata-kwata ko rintsawa ban yi ba, yanzu yunwa nake ji. Na samu gayyata zuwa taron cin abinci daga shugaban kamfanin Infoware. Yalla bai,
gaba ɗaya gidajen rediyo sai magana ake a kanka. Amma lauyan babban lauya ne ba? Sosai ma. Kowace sa'a da ya bata a kotu yana magana biyan sa ake, kamar keken haya. Saboda kuɗin kasancewarsa a kotu da kuɗin jirgin zuwansa ɗaruruwan dubbanni ne. Ɗaruruwan dubbanni saboda